shirin fim din mu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duka ranar Litinin. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta daya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin, har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila, da ma ciwon hanta, da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna bada magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki, da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna bada magani akan kowace irin larura, har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sanmu. Za ku same mu a jihar Borno, cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite Marazin, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road, opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Akai wannan sakon sabo ne wanda ya turo wannan marayin kirawo. Ka kira shi. Alo, ana ji an yi shiru. Ni aka turo wannan sakon. Ka san dalilin da yasa aka kashe mahaifinka? Hey! Hello? Wace ce ke? To mu haɗu da kai, zan faɗa maka dalili. A ina ki? Mace ce. Mace? Ta kuma san ya aka yi aka kashe mahaifina. Thank you.
Alhamdulillah, ai na ga jikin yayi kyau al'ani. Wallahi. Da sauki jikin ayan Umma. Yayi ya ji kyau. Da sauki sai ya da. Ai likita ma ya ce in Allah ya yarda dangane zuwa gobe ko jibi ma za a iya sallama ta. Yayi wallahi gwanda ka dawo gida rayi misin ɗinka. Ah. Ka iya yi. Ai misin ɗinka. Ai gara ka dawo gida in dinga ganin ka. Ke kuwa Aunty Hafsa, ai ba ta da wanda ya fi shi. Ke ma karan kanki baki da wanda ya fi shi. Waye gaya miki? Gashi nan yana da ita. Wace ce? Yarinyar nan mana da Ibi ya kashe kansa a kanta. Yake neman ransa. Allah ne ma ya taimake shi da sauran kwanansa a gaba. Da ba haka ba, ai da sai dai wani labarin ba wannan ba. Wai kai Al-Amin, har yanzu baka samu number ta ko kuma ka san gidansu ko kuma ka san inda aka same ta ba. Wace ce? Da samu ba kuma ba zan taba samu ba. Me yasa? Saboda ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu. Hello. Sunana Abdul Yahya Maria. Harko dan Allah ke wace ce? Sunana Kaltimi. Yawwa. Kin ce akwai wani sirri da kike so ki sanar da ni. Menene shi dan Allah? Menene kake son sani? Mahaifiyata ta tsallake ta bar kanwata. Shin ina ta tafi? Sannan a wani hali take yanzu? Sannan da gaske kanwata Maryam za ta iya yin kisan kai? Sannan me alaka ta da yarinyar da ta mutu? Akwai wani sirri da ya shafi rayuwar kanwarka wanda ba zai yi na faɗa maka ta waya ba, kuma ba na so ya wuce yau saboda gobe zan je Abuja. Idan ka shigo garin Kano ka sanar da ni. Okay, to ba matsala, don su insha Allah. Tai kuka Al-Amin, an kashe mata aminiyarta. Yarinyar nan ta so sai ya da wallahi. Dani kai nan naji mutuwa yarinyar. Dai kukan mutuwa ta. Ubangiji Allah dai kora asirin wanda suka kashe yarinyar nan. Ko me ta tare musu ko? Ai ni kai na ciki na yin sanyi wallahi. To na za a yi. Ai kaddara ta riga fata. Sai dai mai mata addu'a Allah ya ji kanta. Amin. Allah kuma ya saka mata. Ba ka ruma mun na ba. Me faru? Addu'a ke karai kariya ga masu bakin iyaye. Addu'a ce ki sani makamin mu'mini duk wani mu
نكون سوا يا حبيبتي. هلا اتك رانكي يا دادي. رانكي يا دادي كمان هاجي يا كمان. الله سوي كيف مداك من جواب إيدي مش مغنو مداك أنا متوقع نشيبة. Akwai wani magana sirri da nake so na yi da ke amma gaskiya ke babbiyan magana ce. A yanzu a wannan lokacin? Ai kin san na ce miki magana sirri ne na fi so mu dan kebe da ke. To ina kenan? Ranke dade. Magana ne dama nake so in gaya miki akan mai asibitin mu Dr. Bataru. So shin ya sake yin wani abu ne? Yana yawan cin zarafin mata. Musamman ta hanyoyin lalata da su. Sannan kuma kowa ya kasa yin magana a asibitin saboda gudun kar ya rasa aikinsa. Wanda ta maka shi a kotu bata samu nasara ba saboda rashin manyan lauyoyin da za su kare ta. Shin yanzu kina da wata kwakwaran hujja wadda zaki gabatar da za a yi maganin sa? Ba ni da ita. Abin da yasa kika gana miki magana. Naga ke ma'aikaciyar tsaro ce, kina da hanyoyin da zaki iya bi ki sa mai tarko kuma ta kama shi. Gaskiya ne Ataka, akwai hanyoyi da dama. Yawa to dan Allah ki taimake ni, ni ma ina cikin farmakin sa. Kasancewan ya san ni ma bazawara ce, na kuma rasa yadda zan yi da shi. Wallahi da ina da wani aiki a hannuna, barin aikin asibitin sa zan yi. Amma ni ma zan yi amfani da wannan daman ne na jefi tsuntsu biyu da dutse daya. Ban fahimce ki ba, kamar yaya? Dama ni ma ina da wani shiri na sirri. Dan haka ki taimake ni, duk burinmu zai cika. Ta yaya? Wani taimako zan miki? Ina mara lafiyar da aka kawo asibitin ko wacce aka harba. Na gane ta. Ita nake so na dauke daga asibitin. Ki kai ta ina? Wani boyayyen waje na sirri da ba wanda zai yi tunanin tanana. Amma me yasa? Akwai wani sirri da take kokarin fada kuma ana so a hana ta. To ina so in gano shi a matsayina na jami'ar tsaro. Hakan zai kara min samun girma a wajen aikina. Sannan kuma zai tona asirin wasu mutane da kawo ƙarshen su. Hakan yana da kyau. Kuma ta yaya zaki dauke ta? Ba wanda ya sani. Sannan in kika dauke ta kuma ina zaki kai ta? Nan gidan zan kawo ta. Saboda ke kadai ce a cikin gidan nan. Kuma sannan ba wanda yake zuwa gidan nan. Sannan kuma kin ga ke likita ce, zaki ci gaba da bata taimako. Sake bude sabon file dinka domin ayi bincike akan ke tsinka. Rage dade me ya faru? Na dawo kotu ta haifa talli da karin nan. An samu sababbin bayanai masu karfi da shaidan sirri. Shine suka nemi a dawo da ke tsin sabo domin sabon bincike. Ya bayanan suke. Da wahala a samu lauyan da zai iya fitar da kai. Yallaɓa. Me kuke bukata? Me kuke so kuma? Nawa kuke bukata ko nawa ne zan kashe za a je karshen wannan matsala? Ko kaɗan bana bukatar kuɗinka, kawai dai na tabbatar da cewa za a yi aiki bisa adalci kuma da san gaskiya. Dan ganin matan da suke zargin kana cin zarafinsu kafin ka ɗauke su aiki su samu kariya a doka. Ranke daɗe, fallasa ni a kan lamarin nan zai zubar mu da ƙimata a wannan asibitin. Shine ne ma abin da yake tayar min da hankali a matsayin ka na wanda taurarin sa yake haskawa a cikin wannan asibitin. Idan aka gurfanar da kai a kotu aka kai ka gidan yari, kana da tabbacin cewa komai naka ya zo ƙarshe? Ya ziyara ke dai ya za a yi. Ina so wannan maganan ta tsaya iya ni da ku. Abu biyu kaɗai ya dace. Ina ji. Menene? Na farko ka daina cin zarafin duk wata yarinya da ta zo neman aiki.
wannan na dena. Abu na biyu shine duk yarinyar da take aiki anan ba ruwanka da sai ka ci zarafin ta sannan zaka ba ta aiki. Wannan mai sauki ne na ban shi. Ba za sake yi ba. Abu na uku kuma akwai wata yarinya a cikin asibitin nan da aka harba. Ba ta cikin hayyacinta a wannan lokacin. Haka ne. Ina so in canja mata asibiti domin waɗanda suka harbe ta ina tunanin za su iya bibiyan ta domin zuwa su mata illa. Sannan kuma za su iya jefa rayuwarta cikin haɗari. Wannan wani abu ne mai sauki. Kuma ku tashi da mu. Ba haka kawai nake so in ɗauke ta ba. Ina son ya zama sirri ne daga ni sai kai. Za mu gaya wa sauran mutane an neme ta an rasa sannan ta farfado ta ɓace. To yanzu ƴan sanda suka zo kai bincike fa kina ga wata matsala ba ta yi biyuwa ba? Yarinyar nan ba wanda ya san ta, ba wanda ya san sunanta, ko garinsa ma babu wanda ya sani. Kawai ina so in tseratar da rayuwarta ne saboda idan ta farfado akwai wasu bayanai na san da zan samu a wurinta. Duk abin da kike so zan miki abin da kika nema. Ranke dade. Sun kare ba. Kin dawo? Na dawo a tuka. Ya kuka yi da dakta? Ya yi alƙawarin ba wacce zai sake bujuro muwa da maganan wasa. Kuma sannan ba wacce zai bujuro muwa da maganan lalata. Ya mun wannan alƙawarin. Ranke dade. Kina ganin zai daina? Zai daina. Saboda na tabbatar masa da cewa duk bayanan sirrinsa a tafin hannuna suke kuma zan iya dawo da bincikensa bayan. Inda zai daina tabbas da za mu mai aikin shi cikin kwanciyar hankali da salama ba tare da fargaba ba. Karki da ma'ataka na yi masa magana sosai kuma sannan ya tsorata. Zai daina insha Allah ko kuma in ce miki ya ma daina. Ba ki tambaye ni ya mai jiki ba. Hajjia Atika kenan. Ai ba ni da matsala da ke, na san zaki ba ta kyakkyawan kulawa. Mu je ki ganta to. So ba damuwa. Shin wani sirri ne yarinyar nan take kokarin faɗa? Aka yi kokarin kashe ta. Shine ai abin tambayan. Sannan me tai suke kokarin sa kashe ta? Sanin gaibu sai Allah. Sannan wace ce ita? Wace ce ke? Sannan daga ina take? Wai wace ce ke? Wannan amsar tambayan sai dai mu jira har ranan da Allah ya farkar da yarinyar nan. Ki kaman wasu sun riga mu. Ba ta asibitin. Tana ina to? An neme ta a rasa. Yalla bai ne kadai zai iya sace ta daga asibitin nan. Me yasa zai sace ta bayan shi kawai so yake ta mutu? Baya son a ƙara samun kuskure irin wanda muka. Zai so a sace ta kuma a kashe ta a gabansa ya ƙona gawata. Wannan ne kadai abin da zai gamsar da shi. Idan kuma wasu ne daban suka sace ta fa. Ba ka tunanin mu yallaɓe zai yi zargi da cin amana? Amma me yasa wasu za su sace ta? Ba mamaki su ma suna da wata buƙata ta ƙashin kansu irin ta yallaɓe. Amma ta za mu iya tabbatarwa da kan hakan? Gaskiya abu ne da zai ɗauki lokaci. Matsalar mu kuma ba mu da lokaci.
domin idan ya labaye mu yake zargi zaman mu anan ma babban hadari ne a kowane lokaci zai iya kaddamar da farautar sa akan mu tabbas yanzu ma idan dai har yana zargin mu to mafarauta sun shirya wajen farautar mu yanzu menene abin yi abu dai ne kawai banuki banu da sauri yana ina yanzu inda yake kana so mu mayar da kai sel ko gaskiya na fada mu me ya fada maka cewa ba shi kashi mai kusa ba mu lambar sa ba mu da lambar sa waya ta tana hannu ruwa me kuke nema a gidan na gari yana dubu na ga dauko layin sawa sai message shigo cikin waya waye kira shi a layin waya kawai dai muna cikin gidan kafin mu ga waye kira shi ne kawai muka ji karbe kusa yau ina yace maka yaji ya buya sanda muke neman sa bai fada min ba yanzu ina ya fada maka zai ji na mun mai message da kanwansa da kuma yana ba wacece yake aka nin yaji kyan jiki na ne da yaji ciwon amma zuciyata ce take ji bayyana mi da kai saboda na tsane ta sakamakon wahalar da ni da ta rayuwa ma kuma daga bayan sai nake jin matakar tausayin ta. Sannan kuma ta rasa rayuwarta a daidai lokacin da take kokarin fayyace min wani sirri. Kai hakuri. Ka sa wannan a matsayin kaddarar rayuwarka. Yarinya tana da matakar abin mamaki a rayuwarta. Alame. Duk da kana cikin alhinin rasa rayuwarta. Ina so ka ci gaba da bayani labarin ya rayuwarka ta ci gaba da kasancewa. Yarinya ce mai abin mamaki. Ba zan manta ba wata rana na yi mafarki da ita. Lokaci zuwa lokaci kina zuwa min a mafarki. Wani lokacin kamar zahiri. Insani cikin tunani wai wace ce ke in alkhairi ce Allah ya samu dace Allah ya samu dace wace ce wace ce wace ce sokari of the makin da ya faru shi ne na yi mafarki da ita abu ya faru da ni da ita a restaurant kuma ga abin ya zo ya faru a gaske gaskiya ne wannan abin mamaki ne ka san wani lokacin idan abu zai faru da mutum a gaske to ana iya masa bishara da shi a cikin mafarki
wani babban abin mamakin ma da ya ƙara faruwa shine a daidai lokacin da nake wannan mafarkin da ita kuma a daidai lokacin ta zo min a gaske da gaske kware ku zuwa min amafarki wani lokacin kamar zahiri insani cikin tunani Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam جيتك ان الخير جيت امنتم الله يثبت على غريكا يثبت على غري مو غباكي دي ني لك كسانتيوا ان باني جنين يد نكي سو اشاغون دينكا سي يسا نكي غني انا دا دامه حت cikin gidan dan haka na shubbo a lokacin da naga dama ba tare da amfani injini ba kina da cikakken yin iko akan duk abin da kika so kuma a san da kika so da ni kaina ba ma abin da na mallaka ba yanayin yadda ka saki baki kana kallo na ne yasa ne zarge ko hakan ya so sa maka rai ko kadan ba haka bane kawai ina mamaki ne akan yanzu nan kika zo min a cikin bacci na kuma ina farkawa na ganki a gaba na amma ban yi tsammanin mun yi sakon da zan zo maka a cikin baccin ka ba kin san sha'anin mafarki kakan iya sabuntawa mutum wanda ma bai sani ba haka ne daga ina kike kudin dinkin ka na kama kya iya rikewa domin kyauta na yi miki duba ka duk hadon wannan dinki kuma ka ce kyauta kai shi a gare ni ta tausan murmushin tsaliliyar mu sakamar ki ya fi wannan kudin dinki ina matukar alfahari da ka zama mutum na farko da yaba murmushi na kamar yanda ne matukar farin ciki da kasancewa ta mutum na farko da yaba murmushin ki wai wace ce ke kuma daga cewa ba nan naje na kawo miki dinkin ki sai na dawo na tarabba ki nan kin tafi na je kai wani sako ne kafin na dawo kuma aka ce mun ka aje dinkin ka tafi ba a san kuma inda ka je ba sannan kuma aka kira wayanka aka she shine kawai na dauki dinkin domin na koma gida domin idan na koma gida za a mun fada saboda na ce shi na zo karba gaskiya na shiga damuwa sakamakon rashin ganin ki musamman na rashin jin sunanki da kuma samun lambar wayarki ballanta na sanin inda kai Allah sarki ni da ma na ga baka damu ba shi yasa ma ban yi kokarin sanar da kai ba saboda kada ka ce na fiye rawan kai ina mai tabbatar miki da zaki sanar da ni sunanki ko lambar wayarki ko kuma kwatancen gidanku da na kasance mai matukar farin ciki idan a shirye kake ka zo in kai ka gidanmu a shirye nake amma ko zaki taimaka mun ki dan ara mun wasu ƴan mintuka na shirye gida na shirya babu damuwa wai wace ce ke lokaci zuwa lokaci ya dai na ga an yi kwalliya kamar za a gaida sarkai ai mama yau kawai da mana addu'a mama addu'a kuma to addu'a me kuma zan yi san zan ji Allah ya sa da gaske ne wallahi mama da gaske nake to me ne rantsuwa ni ai na gaji da gafara sa ne ban ga kaho ba ke dai kawai ki mana addu'a wannan karan mama har kahon sai kin har san ma ba iya kahon sa ba sai na jawo miki shi idan naga zahiri sai in yi addu'a zaki gani a to yaya wani abu ne naga kuma zaka tafi ga hula a ji insani cikin tunani to ya ne ake cewa azarbabi ya dai ka ce gaskiya ko yake gani sai da dan kyau malami ne kake amma gaskiya na bi ka a ka ji fa ta dai ga maka gaskiya auta alaba da sa'a ke da sai na da a da lafiya sai da ana ta komi ne
wace yace ke in ganki in bar ku ka din idan ki ka bar ni zan rayu ne kamar bani ba wace ce wace ce wace ce Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ya rinya nan ta dade tana jiran ka a cikin gidan nan eh. Tana ina ne ai gato. Ana ta kiran waya kuma kai ka daga wayar ka. Wallahi na bar waya ta a gida ne kuma na sa caji sai na batta a gida na je can kuma wallahi wani aiki ne mutumin mai aikin ya zo ya sa na a gaba. Wallahi sai na gama masa. Kuma ka ta dade wallahi tana jiran ka. Ta dade wallahi. Ni tana ina ne. Tana ciki tana sallah. Wace ce yake aka zaga ni wa? Ikon Allah, ɗakin zaka bi ta? A bar. Ai ka bari ta idar ta fito ko? Barin jira ta ta fito. Rob Master. Ba sabon ban kenan. Saka mini sunaya cikin raina ta yi karfi. Muke samin jinya. Ashe ke so akwai shi da zai. She's when I had a baby when I saw a titi watch it she's so sour in a zootia is all at the zootia baya saba hakan da kamar haba al'amari irin wannan ajiya zuciya haka ta munki na rayuwar nan zolaya ta ji kai a ba ga bane ya yi aran numfashin ki don ba zan tabe da rike ba tare fa maka fito da mama rana kuma makullin gidan yana hannuna shine fatai muwa ta ci na dawo gida da sauri na kai mata makullin kuma da naje ta hana ni dawowa to mai me yasa tun daga ranar ban sake ganin ki ba sai bayan wata guda zan so a ce ka san irin matakan tsaron da ake gindaya mun a gida nake satan jiki na zo wurinka ka san ba karamin muhimmanci kake da shi a gare ni ba to yanzu ya batun kai ne gidanku kamar yadda kika yi mun alƙawari kada ka samu damuwa zan dawo wata rana na cika maka alƙawari amma yanzu direba na jira ni saboda na dade ina jiran ka na san ma sai an yi mun fada a gida bayyana mini kai Rob Master to mai aka yi kika san wannan ne saka mini soyayya cikin raina ta yi karfi ni so ma ce menene abin mamaki dan na sani shike gaskiya yau tunda mun sake haduwa sai kin bani lambar wayarki sannan kuma kin gaya min sunanki saboda tun haduwar farko murmushin nan nake mai ratsa zuciya yake yawo a tsakiyar zuciyata kamar yadda nake jin dadin muryanka mai sha nishadi a cikin zuciyar yan mata ke ce mace ta farko da ta fara gaya min irin waɗannan maganganu idan wasu sun kasa faɗa maka ni kuma na kasa daurewa gashi na gaya maka ke ma din kawai zolaya ta kike ba zolaya a cikin wannan magana domin tun ranar farko da na yi tojali da kyakkyawan fuskar ka sai na ji ka yi masifar shiga raina zuwa na biyu sai na ji ka zama muhimmin sashi a jikina zuwa na uku sai na ji akwai buƙatar na nisanta kaina tsakanina da kai domin fargaba idan na rasa ka ko aka yi rashin sa'a aka ƙi amincewa da muradina ban san halin da zan cinci kaina ba wannan shi ne yanayi yanzu ake ciki wace ake tari na samari a rike shikarki wasa da lokaci a wannan samari babu sauki ahlam alhub sahla wa jamil lakinna hagaik sa'aba wa mish mafhuma ana bad'i rabbana yudum hubbana lil abad nukun sawa ya habibi
cikin tunani wai wace ce ke in alkhairi ce Allah ya samu dace Allah ya samu dace manya ma shakka je ali alani kawai daga ganin yarinya baka da tabbacin tana son ka koko yaudara ka take haka kullum ka baka susuje ka zauce wallahi da hausa ni kaina abun yana ban mamaki ta ya za a ce lokaci ne kawai daga ganin yarinya kin san ta yazo ya min damage a zuciyata ka san fike ki yawo mace fafe salon yaudara haka ne wai ina ki kame kullum wai aka ma yarinya nan ta san gidanki ba kai ka turo ta ba ban taba mata magana ke ba ina so na kawai ina sai da shi kai sallama na Hafsa sai take tambaya ta nin din na Hafsa ya harka sai ta ce nan ne ni ce ma Hafsa ta ce ai da ma zuwa tai ba gaisa da ita amma ta ga miki sunanta ban gane ba ke san fa ni har yanzu bata ji ga mun sunanta bata ga mun sunanta ba bata ba lamba wayarta ba ni ma so nake in tambaye ka sunanta kamar yadda zan ta ban tambaye ta ba ashe kai kanka ma ba ma san sunanta ba wallahi abin yana ban mamaki wai me dalilin da yasa yarinyar nan ta ji ga mun sunanta kuma ta ki ban lamba wayarta wai kuma a haka soyayya kuke soyayya mun kike san da yake ba radiwa maka da haɗuwa ba sai nake jin sai nake ganin kamar ko irin dai tana da nuna min alamun haka tana so na kamar dai alamin kenan ina dai da jaddada maka ka ba a hannu ka ba a sannu kar kai gaggawa kar kai gaggawa garin ciro bado a ruwa ruwa fa ya cinye ka wai ina ki kame alarin ya ci nake kamar haka ce taimun asiri kullum cikin ne man kire wai wace ce ke in alkhairi ce Allah ya samu dace rashin masoyi akwai ciwo Hassan kenan kowa jiranta yake Allah ya sa mu cika da imani amin ka gani bari in je office thank you really an ba damuwa ya za'a ina ga gawata saboda ina so zan yi mata karka da mal'ami zan yi magana da likitocin da yadda suka ce zan sanar da kai na so a ce na ganta kafin ta mutu amma Allah bai bani damuwa alamin kenan ba laifi na bane Hassan na bar ku lafiya a ta ga lafiyar ki Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine yake tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba, duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har izuwa yanzu, wanda shine maganin da yafi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afrika, kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chad. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga ƴan uwanmu mazauna Libya, cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu dake birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allah, abin da za ku yi ko ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6-7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan maniyyi, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna.
muna da office a nan cikin birnin Kano sai kuma Lagos Abuja Niger kuma kowace jaha a cikin Niger wannan cibiya na da office sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service ko a cikin gari kake idan kana da wani uzuri kana iya daukar lamba ka kira za a kawo ma maganin ka duk inda kake bamu tsaya magance wannan cututtukan kadai ba matsala ta jinnu matsala na hepatitis type A ko type B ko type C ko matsala na diabetes ko matsala na ciwon koda masu fama da matsala na infection kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi ko wanne iri a samu sauki da dar Allah subhanahu wataala ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai kada jama'a su manta lambobin da muka bada akan su ake samun mu mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshin mu domin tarbar mutane da kuma sauraron su a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala mazauna kasar Cote d'Ivoire kuna iya daukar lambobin mu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu jama'ar kasar Chad kamar yadda muka yi albishir muna nan tafe cikin kankanin lokaci insha Allah akwai lambobin da muke badawa wanda za ku yi tuntubar mu za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast Cote d'Ivoire Libya da ma jamhuriyar Niger cikin duso Cameroon Chad har ma da gidanan Nigeria dukkanin muna da manyan rassa insha Allah ga masu fama da matsala na kankancewan gaba akwai wadanda ubangiji Allah haka yi su bai wuce tsawon yasa karami wasu kuma daga baya suka samu wadannan matsalolin nan wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar mu domin ta kan ja matsala na tattarewar fata kankancewan gaba tare da sauri na inzali istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system yawaita yin mantuwa yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center wannan shine account namu na company dukkanin account number da ka gani ba ta Shifaun Islamic Medicine Center ba to ba tamu bane ba don haka a kiyaye ina masu fama da matsala na sanyi na infection sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba sannan cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari karancin koyon halitta tare da sauri na inzali ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyar mu domin akwai type A type B type C a cikin su akwai chronic akwai kuma crisis ita kuma crisis ita take bin jini da madakanin family sai wanda ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗaya mu ga masu fama da matsala na HIV mutane da dama suna cewa babu maganinta ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati biyu guarantee ina masu fama da matsala na iska sirri ko kuma sammu muna da sirrika masu tarin yawa ku dai ku tuntube mu mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan a Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli sannan a jamhuriyar Niger muna nan a cikin Duso a Kamaru muna Douala a Chad kuma muna nan a Jamaina a jihar Maiduguri Borno State za ku same mu a gaba da gidan Lagos Street kafin junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai number B8 sannan a jihar Kano muna nan a Medina ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Soro Plaza a shago mai number B6 a jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Benin El Hussein Multipurpose Hall a shago mai number B2 mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Benin sannan cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a fadin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa Zaka faɗa mana inda yake ko sai na sa waɗanda suka san ka sun kasa gane ka. Da gaske ban san inda yake ba. Ka zabi na sa a mayar da kai ɗakin duhu akan ka tonawa abokinka asiri ko? Kai! Ba ka jiye ba kai magana ba. Ba za ka faɗa ba. Akwai hanyoyi da yawa da zai bayar da kai buri ya hau.
ai na fahimci idan ba a biyo ta bayan gida ba ba zai bada abin da ake so ba ai hanyar kama bira tana da yawa idan kai masa tarko bai fada ba sai ka sa masa guba ana mai ci dan Allah ku ya hakuri ban san komai game da wannan magana ba yalla bai ne aiko da sako yana mota oke nagode Allah ya saka alheri gashi nan ma yana kira oke hello yalla bai eh muna tare Allah kara lafiya Allah bai oke shikenan ba damuwa Allah bai dogo an gama bayyana sirrin da ka sani a sauƙaƙe yafi maka alheri akan yin shiru har abada na sayin da ita sanan bai ban nan ba bai san buga suka ci ka buga daidai layin amare an sace ta haka jami'an asibiti suka ci yaya wacce ba ta da lafiya bata san inda take ba a ce an neme ta an rasa ni ma abin da na gani kenan akwai wata munafisa a ƙasa sauke ta ya munafince ne shi ya biyo ya ɗauke ta don su haɗa kai su yi min zagon ƙasa me ya kamata mu yi kenan yalla wai na reni kare don yawa wasu haushi amma yanzu karen ni ya jiyo yake so zai ciza wannan karen dole ya mutu kafin ya ciji ubangidansa ba wanda zai dauke ta in ba shi ba shi yasa ya dawo gari a sace ya dauke ta dan su shirya mun gadan zare duk inda ya shiga ba zai taba kaucewa kamun ka bai la neman musu duk inda suka shiga lungu ko sako da hannuna zan kashe su dan haka wannan zai zama izina ga duk wanda yake so ya ci amana ta an gama yalla bai a fara farauta su idan an ga yarinyar a kashe ta idan kuma ta mutu ina son a kona gawata a kawo mun tokar in gani shi ka kawo mun shi da rai zan kashe shi farauta a daura guru da la a fada wa gojer kaura su shirye karnuka za a shiga dawa farautar zo a zo mun da kyakkyawan sakamako an gama yalla bai ki nuna ni ne na gana wace ke
Yawa. Hello. Kana daidai ina a halin yanzu. Gani nan ina wajen Emirates din. Naga inda aka rubuta symbol din. Ka hango su masu sai da kayan fruit a gaban ka? Eh, na hango fruit. Ka je ka sai kayan fruit, lemo da ayaba, ka zauna ka sha. Okay, to. Wa chi chi. Ce kalto kakka yarda ka nuna tare miki da kai kana ji wancan line da kake kallo ka bi shi amma ka bari su na tafi da minti kana ji da Allah kula min da kayan nan zan je in dawo ka ji okay zuwa kai tsiri da katafar cibiya na haruɗa magunan musulunci Daru Chafa AA Fulani Gani Yako Rije Allah cikin ikon sa kamar yadda kuka yi girayi al'ummar garin Kano mun zo muna nan cikin garin Kano duk mutumin da yake so ya gani ina nan cikin garin Kano nan dore sabon titi zaka zo ka same ni kamin bayani akan abin da yake damun ka wannan cibiyar muna da ingantattun magunguna ba kowane cuta zamu yi bayani a nan ba zamu yi magana ne akan ido duk mutumin da ya san tarihin gidan mu ya san gadan aikin nan muka yi Abubakar Ganiwari M Guru ba boye bane duk fadin Najeriya an san shi kuma yayi aiki a asibiti da dama ni ji kansa ne kuma akwai jikokin sa da yawa suna bada taimakon nan duk wanda ya san gidan mu bangaren ido babu tantama insha Allah in dai kazo da yardan Allah zaka ci alhamdulillah idan jijiyar bata mutu ba kaje asibiti suka tabbatar ma jijiyar bata mutu ba kar kai ɗayan biyu ka tuntube mu ba ma tantama akan sa insha Allah sannan ido mun ba mutane da dama alhamdulillah sun ce sun yi amfani da magungunan mu sun samu nasara wannan yin Allah ne ba yin mu bane bangaren ido gadan sa muka yi duk wanda ya da ku zo wannan cibiyar tamu Darul Shafa AA Fulani akan dukkan matsalolin mu na mata ana dacewa kuma ana samun waraka muna nan a Kano sabon titi kan titin da yake zuwa ban shekara mai don auna musamman rube hado nyau peewol nyau ginnaji kulara ni gitefu hala tegal ko kuma anan tabel do ma tegal ma to min do euna o min wadda ni o magani ji kala kala min wadda ni o magani ji fere fere min don bo ha Kano min don ha Gombe ha Cameroon bo min don ha Gaundere Garwa to amma ha to on yidi be ni yarbi na wonde ki pat bo min don ha Nigeria mai ma bo min don ha babeji fere fere kulara ni Jigawa Adamawa don dudi sosai amma to on yi don nana ha babalon hebata amin to da non ba jami'in hadon fotin wasan euna mi insha Allah sit on wari sannan akwai mata wanda suke fama da matsalan aure za ga ni an zo an yi kaman za a yi da gaske sai kuma daga baya abu ya zo ya lalace akwai su ashimul jinni akwai su jinnul tayyara namiji kuma akwai wanda za ga shi ma yana neman aure duk inda ya ji za ga ni aure baya yiwa akwai irin su namijin macin dare wanda ake cewa ta aure shi
ko kuma kwata-kwata ma wani ba ya bukatan aure insha Allah zamu daura ka akan magani kuma da yardan Allah za a samu nasara insha Allah wannan cibiyar kuma muna nan cikin fadin Najeriya cikin garin Gombe nan Barunde kusa da Al'umma Medicine sannan muna nan cikin garin Kano Dorayi Sabon Titi hanyar Fance karanan kusa da ofishin jam'iyyar NNPP sai mu tsallaka Cameroon muna nan cikin garin Garwa nan Likire muna kuma nan cikin garin Marwa nan Kwambi Sare Saju Baba sai kuma nan cikin garin Gaundare nan Karifin Burga muna nan cikin garin Gaundare wannan cibiyar tawo mai albarka Daru Shafa AA Fulani muna farin ciki da kuma kusomomin mu muna gani kuma sakonku da godiya da yabo Allah ya saka Shirin fim din mu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a jikin ranar Litinin.